Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To uwa ga shawara, idan ya zama dole ka ji bai zama dole ka yi amfani da shi ba. What I'm trying to say here is that yanzu duniyar mun nan ta zama ta upside down. Sai kana da shi tukuna mutane za su soka, sai kana da shi tukuna mutane za su nuna sun san ka, sai kana da shi tukuna za ka yi jama'a, sai kana da shi tukuna za ka yi daraja a idan jama'a. So karka kwanta ka ce kana jiran wani ko wata ta taimaka maka. No one care about your future. You have to struggle for your future. Ko wanda kuka fita ciki ɗaya ne, idan babu good relationship tsakaninka da shi, he don't care about your future. So ka tashi ka taimaka ma kanka sannan Allah ya taimaka maka. Ka daina kwanciya wai kana jiran wani. Ka daina kwanciya wai kana jiran wani. So that's all what I can say. Good night. Bye. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa